Masu kallon mu a daidai wannan lokacin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khadija Abdullahi Aliyu. Alhaji Mustapha, a wannan shekarar ɗaya daga cikin ayyukan ka waɗanda suka ja hankali akwai hoto da ka zana wanda ka zana Alhaji Aminu Ado Bayero Sarkin Kano. Me ya ja hankalinka ka zana wannan hoto? To gaskiya ne kullum na daɗe ina ta tunani a matsayina wanda na tsinci kaina a wannan harka ta sarrafa ƙarafuna, kuma a duk lokacin da mutum ya yi shuhura a kan ya kamata lokaci zuwa lokaci ya dinga fito da sababbin abubuwa, tunda a kullum ba zaune muke ba, bincike muke yi ya duniya take tafi da abubuwa. Sannan maƙasudin zana mai martaba sarkin Kano, mu Allah ya ƙaddara an haife mu a Kano, mu 'yan Kano ne. Duk inda za mu shiga a duniya mukan gaya mutane mu daga Kano muke, Northern Nigeria, ga al'adarmu ga addininmu, domin mutane su san mu. Sannan na duba na ga a ɓangare na me ya kamata na yi na ba masarauta tawa gudunmawar ta ɓangaren sana'ata da ƙwarewata. Shi yasa wata rana ina zaune na yi tunanin cewar ya kamata mu yi wani abu da zai ƙara bambanta masarautar Kano da ragowar masarautu da suke a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. To shi yasa na duba na yi tunanin cewa to ni wace irin gudunmawa zan bayar. To shine dalilin da isa na fara ɗaukan wannan hoto na mai martaba sarki, muka zana shi. Mun daɗe muna tunani duka abubuwa, dan da yawa mutane za su ga abu ne kawai ba sani. Hatta size ɗin da ya kamata mu yi na hoton nan sai da muka ɓata lokaci muka ga wani size zamu yi wanda zai jawo hankalin al'umma, saboda shi abu ba a zuwa kawai kai tsaye a yi shi. Mun yi tunanin wani salo za mu bi mu zana hoton, bayan mun riga mun yanke shawarar wace salo za mu bi mu zana hoton, sai kuma muka yi tunanin wani size zamu yi wanda zai jawo hankalin mutane. To cikin ikon Allah dai duka wannan muka yi su muka gama, kuma ina jin wannan abin ya ɗauke mu tsayin wata 6 zuwa 7. Cikin ikon Allah muka zo muka yi wannan hoto, kuma kusan zan ce gaskiya mun samu abin da muke so 100%. Tunda da yawa na gani mutane suka je masarautar Kano yanzu sukan ƙoƙari su je kusa da wannan hoto su ɗau hoton su, don da an gani an san cewa wannan a Kano kaɗai za ka je ka ga irin wannan hoto. To wannan yana ɗaya daga cikin maƙasudin da ya sa muka zana, kuma bayan mun gama muka nemi izini muka kai shi masarauta, kuma muna matuƙar alfahari da wannan abin, domin yanda aka karrama mu a masarauta aka karɓi abin hannu biyu ya zo sama da abin da mu muka zata kafin mu je gaskiya. A wannan gabar ina matuƙar godiya ga masarautar Kano da shi kansa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Muna matuƙar godiya. Kasancewar wannan shine karo na farko da aka zana hoton sarki a jikin ƙarfe, kuma aka je aka gabatar da shi a fada, kuma fada ta karɓe shi da hannu biyu. To ya ka duba ka gani sauran masarautu da Kano da ka zana hoton, wani irin ci gaba ka hango ta hanyar kasuwancinka wadda kai za a iya cewa sanadiyar ka masarautar Kano ta samu? Saboda kusan shekaru aru da kafuwar masarautar Kano ba a taɓa yi mata wani hoton wani sarki a jikin ƙarfe ba, sai a wannan lokacin da ka zana hoton shi mai martaba na wannan lokaci a jikin ƙarfe, kuma ka gabatar da hoton a gare shi. Gaskiya ne, na san masarauta ta karɓi kyaututtuka daban-daban, kuma kowa zai je ya kai irin wannan kyautar yakan kai ne a fannin da yake shine fanninsa. Ni na yi wannan ne a fannina, kamar yadda mutane ban faɗa ba, hoto ne wanda yake ya bambanta da dukan hotuna. Domin menene? Shi ba a takarda aka zana shi ba, akan ƙarfe aka zana shi. Kuma cikin ikon Allah duk wanda ya je ya ga wannan hoton, in har ya san sarki yana ganin sa zai ce wannan mai martaba sarkin Kano ne. To gaskiya wannan abun kam muna alfahari da wannan abun gaskiya, kuma saboda fanninmu ne ɓangaren zane-zane akan ƙarafuna, shi yasa muka ce to bari mu fara fitar da manya-manyan mutane a ƙasar nan
especially ma na state ɗinmu Kano state. To shine dalilin da isa muka yi wannan, muka je muka kai shi. Gaskiya zana hoton da kuka yi a jikin karfe za a iya cewa a wannan shekarar yana ɗaya daga cikin ayyukan wanda suka fi kowane aiki jan hankali. Yanzu kenan za mu iya cewa akwai yiwuwar za ku ci gaba da zana manya daga ƙasar nan daban-daban a cikin gaskiya ne wannan abun nima na san ya ja hankali, kuma da yawa irin waɗannan abubuwan muna yin su ba mu cika faɗa ba, saboda duk lokacin da kake wa mutum wani abu da kake so ka bashi kyauta, in ya riga ya san shi kafin ya zo wurinsa, to ni ina ga farin cikin da zai yi kamar ba zai kai kawai kai surprise ɗinsa ba. Kamar yanzu a wannan shekarar na koma ƙasar China, wallahi akwai wani hoto na da na tara an zana shekara 4, ko kuma ba zan ce an zana ba, hoto na ne aka ɗauke shi a wani park a wani gari da ake kira Kaifan. Shekara 4 sun ɗauki hoton sun yi wani irin printing na ƙawatawa. To a wannan karan da na je aka ce za a yi surprise ɗina, aka ɗauko wannan hoton aka bani. To irin waɗannan abubuwan na yi matuƙar mamaki, na san hoto na ne, na san lokacin da aka ɗau hoton, ina ma da hoton amma ban taɓa tunanin za a yi shi irin wannan ɗin a ɗauko a bani. Yanda aka yi shi, har akwatin da aka sa hoton ma kai in ka gani za ka ɗauka wani abu ne wanda yake ba hoto ba gaskiya. Yanzu a irin wannan sana'ar taku, na'am, idan duniya gaba ɗaya ta karɓa, ko in ce manya suka karɓi wannan fasaha ta ƙera hoto a jikin ƙarfe, misali manya daga wajaje daban-daban suka fara saka kamfanin ku suna zana musu hoto, kamar misali matar wani shugaban ƙasa ko minista ta sa ka zana mata mijinta da nufin ta ba wa mijinta a wata rana ta musamman domin ta burge shi. Ya kake ganin ɗaguwar wannan sana'a ta ku ta wannan ɓangaren? Wani irin ci gaba za a ƙara samu ga masu tasowa da kuma waɗanda suke tsaka da tashi a cikin wannan sana'a ta ku ta yanzu ta ɓangaren cinikayyar wannan hoto? To gaskiya ne kamar yadda kika faɗa, kafin na yi wannan hoton, ko in ce kafin na yi tunanin zan yi wannan hoton, Allah ya sani ni ban taɓa ganin wannan hoton a tafiye-tafiye na ba, ko kuma a nan gida Najeriya. To amma yanzu cikin ikon Allah na ga mutane sun fara yi, duk da yake tsakani da Allah ni a matsayina na wanda nake cikin harkar nan, ita na taso na sani, na kalli hotunan gaskiya, amma akwai bambanci da irin musallan da muka zana. To gaskiya a yanzu ma mutane sun karɓi wannan basirar, sun zo suna yin su a jikin wurare, don ko kusan sati 2 da suka wuce akwai wani da ya zo daga wata masarauta a ƙasar nan, ya zo ya ce muna so yi masa wannan hoton. Na ce to za mu yi maka, amma fa ka sani ba lallai mu tsaya mu ɓata lokaci kamar yadda muka yi wa sarkinmu mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ba, tunda wancan kamar yadda na faɗa a baya, mun ɗau wata 6 zuwa 7 muna yin zanen, sannan muka zo muka fitar da zanen a jikin ƙarfe da fentin dai da komai, ya ɗauke mu tsawon wata 6 zuwa 7 muna yi. To fentin ma sai masu kallo suka yi tsammaci fentin ya zo kamar kaya ne a jikin shi, hoton da ya fita duka kamar shi ne a tsaye a wajen aka ɗauka. Yes, haka ne, kamar yadda aka fitar, hatta aikin rigarsa da komai da yake a jikin hoton. Dan idan da za a ɗauko ainihin original hoton da muka kalla muka yi wannan, to za ga kamar gaskiya ta kai, kawai bambancin wannan hoto ne, wannan shi kuma ƙarfe ne. Hoto ne amma shi kuma da ƙarfe, shi ne bambancin. To sai zan iya cewa duba da yanayi na lokaci, a daidai nan za mu ɗaga aya, ba da mu abin faɗa ya ƙara yi ba, sai dai saboda lokaci. Sai muna fatan sai mun ƙara haɗuwa da ku.